ina kira ga matasan Najeriya gaba ɗaya da su zo mu haɗu da mu da su domin tafi da tsarin tafiyar gidauniya ta Ɗahir Foundation. Domin wannan tafiya ce ta matasa, tafiya ce ta kuma gina gobenmu, tafiya ce wacce za mu sami sakamako mai kyau a ƙarshenta. Ɗan ƙaramin bunƙasa tunaninmu da muka yi muna ganin cewa idan fasaha ta yi yawa wato ayyuka za su yawaita kuma tattalin arzikin ƙasa wato Najeriya shi kansa zai ƙaru. To da wannan abin muke amfani da dama cewa matasan Najeriya su zo mu haɗu mu ƙarfafa a dawo aiki da technologies artificials domin muna ganin cewa idan muka dawo aiki da technologies da idea da innovations zai ba mu dama da mu matasa za mu iya ƙirƙiran abubuwa daban-daban. Mu a yanzu matasa ba abin da muke nema a yanzu a Najeriya shine kamar dama opportunities. Ta yaya za mu samu dama? Wannan damar ita ce take mana wahalan samu a Najeriya. Shin mun san da cewa mu matasa mu muke da dama? Me yasa muke kuka na rashin dama alhalin kuma mu muke da dama? To sakin damar mu ne ya janyo cewa muke rasa damar mu. Domin matasa mu babu abin da ba za mu iya ba. Babu abin da ba za mu iya ba. Idan har mun yi amfani da damar mu, gaskiya ba abin da ba za mu iya ba. Muna rasa leadership, abin da ya shafi jagoranci muna rasawa saboda rashin sakin wata dama da muka sake ta. Wani ɗan problem matsala ne ya janyo cewa muke rasa dama kuma muke rasa shugabanci. Menene wannan? Me nake so in fahimtar da ku? Shine gyara wasu matsalolin mu yake janyowa direct muke rasa dama. Domin menene? The problem is the challenge. The problem is the opportunities. If you solving your problem, that is the big opportunities for you. Domin idan za mu dinga warware matsalolin wasu problems, to za mu yi nasara. Insha Allah za mu yi nasara. So da wannan nake ƙara amfani da faɗakar da matasan wasu matsalolin da muke barinsu su ne opportunities ɗinmu wanda ba mu iya tsayawa gurin yadda za mu yi aiki tukuru, gurin yadda za mu yi aikin gyara su. Sometimes wani lokaci muna karatu amma kuma muna sakin manufa kuma damar mu muna sakin ta gaba ɗaya. Especially muna ɗaura mafarkinmu a tabbatar da shi a harkar siyasa ko kuma menene muna ɗaura mafarkinmu muna tabbatar da shi akan gwamnati ko akan 'yan siyasa. To da wannan abin yasa cewa in muka yi la'akari za mu ga cewa muna da yawa a Najeriya. Ba zai yi a ce duka kana matashi a ce cewa kawai duk yawan da muke da shi a Najeriya mun kai sama da miliyan nawa ka ce kawai kai ba za ka yi amfani da opportunities ɗinka ba ka ƙarfafa mafarkinka a kan Najeriya. Idan ba mu samu wani dama opportunities ba mu dawo aiki da feature mu dawo aiki da technologies gurin yadda za mu yi ƙirƙira fasaha namu na kanmu domin ci gaba da ingancin rayuwarmu gaba. Gidauniya ta Ɗahir Foundation shine wayewa da matasa kai yadda za su yi ƙirƙiri wato kasuwanci da koyon dabaru sana'o'in hannu wato hardworking da tare da yadda za ka gina gobenka da sauransu gaba ɗaya domin how to train yourself. Domin baka sai da za ka training ɗin kanka ba to ba ta yadda za ka iya warware matsalanka. Domin menene? The problem is the examinations. The problem is the challenge. The problem is the opportunity. How you solve your problem? That is the challenges for the youth. To kaga akwai buƙatan working your